ki hau ki daidai da mu. Wata inda muke dora mazaunan mu ke manan ke zuwa ki dora mazaunan ki ko? An zo daga ƙauye ko? Ba a saba ba ko? An zo a ji daɗin rayuwa ko? Haka na same shi. Ni na sa ki na tambaye ki wannan nake tambaye ki. Ina tambaye ki ne? Ki wuce ki je kicin. Ki sa ki yi mini farfesu na dan shila. Ki sauri na jiran ki anan. Abincin alhaji ne ba a taba. Alhajin naki ba na bane alhajin? Nawaye alhajin? Haka ne. Dalla mana ma ki ji. Sha. Mai kunya mai gona. Wani da gona take sai mutum ya yi. Kai. Naomi. Sarauniya. Yan shirin alhaji su kika iba ki zaki dafa ki ci? Ba ni zan ci ba. Wai to! Ya kebi ne ya ce in dafa masa. Kebi? Duk gidan da akwai wanda ya isa ya saki ki wannan facakar in ba ni ba? Na me zaki? Na ga masa na alhaji ne ya ce sai na dafa. Daga yanzu duk wanda ya saki abu a cikin gidan nan ko magi aka ce ki dauko in ba da izini na ba kar ki yadda ki dauko. In kika ƙara yi na ɗaura girkin hajji ta ce in saukar kuma na gaya maka na alhaji ne. Nata ne, abincinta ne, ita ta siya. Ba back to kitchen ki je ajiya kawai ki kama na gobe bara. Kai. Me haka? Abinci na ce ta je. Dalla ba na son jin komai. Duk ba na ji abin da yake faruwa ba. Baiwar ku ce da zaka zo ka sa ta a gaba kana mata musifa sai ka ci wata aka siyo muku ita kasuwa sai da mutane. Wani iskanci ne. Ke, kuma bangaren baka san hanyar kicin din ba ne? Me yasa ba za ka je ka dafa kanka ba? Sha kawai. Oh, yeah.
Ke me haka? Yasa ake cikin zo kin sa kanki a jikina? Haba an tabe to. Baba, isko, diska. Wallahi, an kuna jin sautin nan. Wani daɗi na gaji. Ba ji nake ba amma daɗi na gaji. Bari in ɗan ji. To. Kai, wato ku da kuke da wayan nan manya-manyan wayan nan fa kuna fa jin daɗi fa. To me ne Buzu! Da kai nake kai ka nake kira zo nan. Zo nan. Me irin wannan? So nawa nake gaya maka cewa a gyara wurin nan ne. Ya zo ya fara aikin ya watsar da kayan aikin ya tafi ya sa. Tun da na gan shi da ma a ba ni ce to wannan ina ji shashi aiki. Ban gaya maka cewa idan bai gama aikin nan ba a kira wani zo yi. Haka za a bari ruwa dinga shigowa kenan? Tun da yanzu bai kayan aikin ya saka dawowa. Ba ta dawo ba. A nemo wani zo ci gaba da aikin nan ba? Ruwa ne mana ba. Kin faɗa Alhaji. To me sanya ba a nemo ba? Mun gaya masa kudi muka ce muka su da ka nemo wani ya gyara gurin ga. Alhaji ya ce a gyara wurin nan. Muka su ya ce ya wani da fada yana neman ya mini duka. Ni kuma da na yi niyyar zan buge masa hudu. Dan muka ce za mu buge shi sai muka tuna ka Alhaji sai muka kyale shi. Saboda zuciya ba ta da kashi fa. To yanzu idan Masaudu ya nace sai wannan kai baka iya neman wani a gyara. Ko wani maka magana nan bane. Wani ko a cikin abokanan ka da suke zama nan gurin babu wani wanda ya san wanda yake gyaran ruwa? Abokanan mu? Buzu. Ta haka. Haba Alhaji. Muna gaba mai gyara ne kaje yake shaye-shaye ba Alhaji. Buzu ba ka komai sai gadi Alhaji. Ni ba gadi nake maka magana. Abinda na ce maka a cikin abokananku su masu gadin ka tambayi ko wani ya san akwai mai gyaran ruwa sai ya zo da shi a gyara. Ka sama wani wanda ya kasan wani mai gyara. Ba ni ba kai na ce ka tambaye shi. Za ka tambaye sa Alhaji na sani yayi. To, ko je ka. Ta Alhaji. In tafi shi kenan. Amma ka a tambayo din a zo ya zo yi aikin. Alhaji babba da ke kina tsoron rami. Ruwa mahaukaci, ruwa sai ya rara ke wurin kuma ka gani duba irin kudin da baka shimka wannan gida. Oh, yo na dauka kana tsoro ka kafa da ne kalla. Ila ta cire magara har mahon nan daga yanzu gurmi ya wuce mu kana kiran wa hanya. Haba lamarin ba imani ne don kin ga kina da babbar waya ina kai masu babbar waya kana jin daɗi kai ko Bilki! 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 Na'am Alhaji. San da zuwa. Ina za ku je? Ina za ku? Zan je in ɗaura girki. A ni zan je soka girki ne. Nan ne kicin din? Nan ne hanyar kicin? Wannan waye wannan? Dubin da ya ɗauki kafa ya ɗagale don wulamakanci ma ya ɗora ma Abokin Shamsu ne.
abokin dan masu gida kenan ake gaya maka. sai ka ce gidansu kamar ya samu kujerar gidansu. Yanzu dubi yanzu nan wurin ci abin dubi siga duba ki gani akan teburi na alfarma baki na kunya su dubi wulakanci dubi tsakar gidana. Yanzu ke ba za ki ji kunya ba, ke ba za ki musu magana ba. Wa zan yi wa magana in ce musu ne? Haka kawai ne musu magana sai ya kwanda rashin kunya. Babu dalili su samu hawan jini a banza. Abin har ya kai haka? Ai fiye da haka, shi yasa da suka ishe ni da hayaniya na bugar da su na ba su maganin bacci duk a lemo suka sha suka bugu saboda su kwaɗayayyu ne. Kaga shi kenan na huta dan ba mai suka min hawan jini. Ina yin magana za a mun rashin kunya. Yanzu ka kaga na biyo musu ta bayan gida. Kin kyauta, kin yi daidai, amma ni zan yi maganin abin yanzu nan. Ina zuwa fara ta kan kutu. Wannan ma kai wani za ka san abin da ya kuwa za ka na fita na tafi harka ta arziki yanzu na dawo cikin gida na kin gane na ya ɓaci ko? Cool down, ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Ka dawo kenan da bacin rai. Ni abin da isa na bari Alhaji ba dan bata maka rai ba amma da yanzu kai hakuri. Zan kira Zule yanzu nan ta gama wanda ake Zule. Kai mu je ka dan sha lemu ka huta. Wannan irin tashin hankali da me ya kama? Ya hakuri. Saboda ya hakuri Alhaji. Same shi. Dole ni na dawo da harka ta arziki amma ya ɓaci ba. ga wannan takardar yarjejeniya ce na sai musu da filin da aka yi a nan za ka sa hannu shi ma mai sayan zai sa hannu sai kuma dillali ya sa hannu. Ina zan saka hannu? Nan wajen ne. Kai Masa'udu kenan. Hannu za ka sama na sani zan saka. Amma kuma kai ku je ku magana sai ka saka ma ka zo ku sannan sai ya bayani abin da kenan. Malam kai ne mai sayan aiko? Alhaji ni ne mai siya. To amma ina kudin tukuna? Ba wai dama ai na dan fara gaya mani kafin in samu abin nan. Ina cek din. Ai ga cek na Alhaji. Kun gani ga kudin miliyan 3,700. Nawa? Miliyan 3,700. Kawun wannan cap din ne aiko? Ka ce nawa? Miliyan 3,700. Ungwana ai ba haka muka yi ba bawan Allah. Mala ai hakuri da cinikin nan kaji bana magana biyu. Miliyan 4 na rubuta Alhaji a cikin wannan cek din miliyan 4 ne bai duba da kyau bane. Ai ba za a yi na kasu ba Alhaji. Na kai la ilaha illallah. Yayi baba ne kasan sai a hankali kasan farar takarda tana yawan kashe mutum ido. Ka tabbata? Insha Allah ni zai ji ci wasu da kaina. To sha'anin kuɗi dama kai kake yi. Ni ka san bana wasa da magana kuɗi. Ka tabbata sun cika? Sun cika ba. To aje sai a hada da wancan. Ko ba ni nan gurin? Ba ni. A'a. Ba hada da. To ka bani mana irke yana din ba shine kace wanda ake yi da kuɗin ba? Shine Can ba? To yanzu tun da can ban din wannan ya zo. Rubuta a basu a fito da kuɗi. Yawwa. Ba magana takardu ba ai tukunna sai an fito da kuɗi ko na ga kai dattijo ne kun kawo takarda kuɗin nan suna nan haka yake Alhaji. Saboda kada ka zo ka kawo takarda a je can banki a ce ta yi bonus. A no ya yi expire ake cewa kuma wannan ba mu daɗin yau ya rubuta. Ranka gani ina mai tabbatar maka a matsayin na dillalin wannan cinikin da ake yi ba zan yarda in ga wannan cek din ya kawo musu ba. Amma yaro ai kai ban san ka ba. Na dai san an ce dai kai shahararre ne wajen dillanci. To kai ba na shakka kaɗin tunda harka ba ɗaya aka yi ba. Yanzu ka tabbata kuɗi sun cika ko? Ban waɗala. Sa masa hannun. To. Da buga shi na sa maka hannu ana. Yau wato.
can sai su baka taka la'adar. Ni ka san wannan dama ce nikin la'ada ciki aka yi shi. La'ada a basu? A'a ka je ka fito ku tafi ku je a fito da kuɗi kai a tashi za mu sama ne? Ka dawo ma akwai wata harkar da za mu wani magana da za mu yi tukuna. Je ku gama wancan din tukuna. Ku je wannan yaron duk ya san boko za ku komai tare. To na gode. Allah ya ƙara dalili. Allah ya ƙara dalili kaji? Allah ya ƙara dalili. Allah ya ƙara dalili. Na gode fa. Na gode. Masa'udu a kula da kyau fa kaji? Na ce ka kula da kyau. Yawwa mutane ka san in ka ga ma wurin baka yarda da shi baka a cire kuɗin yanzu. To. Yau harka kuɗi wasa ake yi a zo a ce da ni ga kara ga ice haka ake yi ai ba zai yiwu ba ai. A fito da kuɗi na gane a zo tukuna sai a ce da takardu a basu. Shi ne magana shi ba yaro ba da ya san harka kuɗi ne. Shi rubutun ya sani da bokon kawai amma bai san harkar neman kuɗin ba ai. A zo nan kudu shi kenan ki sai damfara wurin mutane yanzu ai abin sai dai Allah kyauta. Kana ji ko nan gaba duk wani abu na arziki da ya samu irin wannan da Allah ya sai ya tutu. Ai karka da mu. Ai karka da mu. Muna tare ba wani abu ba wani jin wani abu na kaji ko ba matsala. Alhaji zan same ka ne. A shikenan ba. Ina nan office. Na gode. Ba da la. Ina dillali. Ga yana sai a hankali wallahi tallahi. To ai ga wannan 50,000 ne ka saka ci. miliyan 4,500,000 miliyan 4,500,000 amma ka ɗauki naira 50,000 ka bani ina laifi ma ko ba komai in ba za ka raba kuɗin biyu ka bani ba ai ka bani ko da 150 ne ko 170 ka ga wahala da ne mana jimana dan matso daga nan akwai ne dan iska no bana so ya gani kana ji na ka san fa mutumin nan babana ne ko filin nan ina da gadon shi ko filin nan ina da gadon shi to wai ni idan ma ban baka ko sisi ba me damuwar ka ma wai ka maka sun ka 50 ka san Allah idan har baka karɓi wannan 50 din ba ka tafi yanzu ba zan kaga ka san akwai harkoki da yawa wallahi tallahi dauda kura zan je in kira ba abin da ya shafe ni mu zama da business da shi ni ai ba haka bane ka gane ba wai na rena bane amma dai at least a ce naira 400,500 ai ka dan kara yanzu kana so ko baka so shikenan ba malai da dillali na gode sai ba do akwai wani abu ba kakka da mu akwai business ai ba ka dai wana so ka kawo muna tare za ka karba 50 Nishati ɗin ce samun ba. Baba na san wasa ba. Ba wasa ne. Zai kama koshi. Yanzu dai ba na wasa da ke ko? Kana abin da kake so. Kamar ya sabuwa. Baby, shigo baby. Kin ga gidan na mai. Da aka san haka za a ba zan saka miki dress ko?
nan wati na tafiya kawai sai na mun din aina ɗin a waya ko a waya ko a waya ko a mota VIP dawa oh dawa a ina ba na son ta ci ai ƴaƴan ba ta ba sa shan banta ai na roba amma dai ai karmata na san su sun fi son na zama sun fi son na zama dan wanka ce dan wata ba dan wata ba dan wate dan wate dan wate wallahi azimu ba zan baka ba dan wate to yanzu kai dole ne sai mun abin nan ne ai gaya masa ne baban nace da shi ya bari kawai idan kawai bizar ta fito za a yi mai bizar kuma ta fito to sai ka je kai bizar ka dai ɗan dan wate ga shi ne na saka miki drinks mai sanyi ko kina jin zafi ki hakuri da wannan zafi bari dan nuna miki pics kin gani nan mun lokacin da muka je so mana ya zaki shafa fa me ba magulmacin nan ta fara baki labari ɗaya ɗan gwace wancan ne ya kawo ta yawakin wannan hoton nan obalanda ne nan male ne yau nan togo wai a haka wai ganin shi ta ce masa wai tana ƙaunar shi take bin sa mun kullun hannunsa ma ba yanka mai aka yi wa'annan makullaye na yanka mai kai yanzu duk wannan shi jamilin nasa shi take so a haushe rashi ne dan waje ke da ke ba yi ɗakin kuɗin shi ya sa haushe rashi ne ana mai bai ya kawo ɗan ya kawo kin ga nan bibi ya haƙuri ba za su fahimta yake da ya kamata ma ne miki ta zai saba da yar uwana wannan ita ce munira dikko wannan kuma binta dikko ga shamsu dikko ga zinari dikko din da ta kika ji an kira sunan dikko su gidan nan ne wannan kuma shi ne babban yayanmu sunan salim dikko ya baka fitowa ya kai so nan nake gaya muku cewa a daidai wannan lokacin ba na son dinga ganin kowa a wannan falon wannan wace ce yayin budurwa ta ce biyar gida ce gidan dangote ce gidan dangote ce yaya ne ina chatting ina kina liƙa min me faru da wa kike chatting ne ba dai da samari ba ba da Allah na irin da samari matar aure da ni ina chatting da samari kawai dai friends ne ake dai dan gaggaisawa ko kina tunanin ban san ta hanyar da kuka bi da ke da bintin kika kullum makircin da kuka shigo cikin gidan da wata kazamar hanyar da kika shigo wallahi ki bi a hankali da ni idan ba gaba kwakwa ku za ta yi ruwa madarar shayin gidan ka sha da banka na gobe ai mu komai na gidan na irge ke ka sha na shayi gobe sai dai ka sha bakin buni gayu oh shit